أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعه ووالاه. أيها مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نصيحة دكمو لسورر جماعة مدقة باكدها. Jama'ar musulmi, yanayin da musulmin ƙasar nan suka sami kansu a ciki abu ne mai bakanta rai ga kowa da kowa. Duk musulmi wanda yana da kishin addinin musulunci, to ran shi zai ɓace idan ya hangi abin da musulmi suke ciki. Na ɗaya, mun rasa haɗin kai da son juna. Abu na biyu, gabaki ɗaya duniya ta mamaye zukatanmu, ba abin da muke hanga, ba abin da muke kalla, sai duniya da ƙyallenta da duk abin da yake ɗauke wa mutum hankali daga sha'anin Ubangiji ko kuma sha'anin lahira. Hakanan kuma idan an lura, tarbiyya ma irin ta musulmi mun rasa ta. Saboda haka ya kamata musulmi mu sani, haɗin kai abu ne wanda yake wajibi ne a kanmu ya haɗu, domin wannan al'umma tamu, al'ummar musulmi, Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya kaɗaita ta ko kuma ya haɗa kanta, inda yake cewa, wa anna hadhihi ummatukum ummatan wahida, wa ana rabbukum fa'budun. A wani wuri yana cewa ana rabbukum fattaqun. Kamata mu sani, al'umma idan kanta bai haɗu ba to babu ita. Haɗin kai shi ke ba da ƙarfi ga al'umma. Kuma haɗin kai ɗin nan ba sai lalle manyan mutane kurun ba ne. Kamata yi kowa da kowa su shiga a ciki. Sarki, talaka, mawadaci, mabukaci, marasa abin hannu, namiji, mace, yaro da babba, hakanan kuma duk gabaki ɗaya malamai, ‘yan siyasa, ‘yan kasuwa, matasa, waɗanda suke harkar siyasa kuma da dukan ɓangarorinsu. Na state ko kuma na cibiyar gwamnati, wato na gwamnati na tsakiya kamar na federation, membobi na House of Reps da kuma membobi na Senate, da kuma waɗanda suke cikin executives da waɗanda suke cikin sha'anin judiciary. Duk da baki ɗaya wajibi ne a kansu su haɗa kansu da ‘yan uwansu. Ubangiji Maɗaukacin Sarki yana gaya mana cewa, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. أنان أفيلي وبنجينا تشمنا ياكو ودن سكي إيماني وزورون الله دغسكي كما كدا ku yarda mutuwa ta iske ku face kuna kan addinin musulunci. Dukanku gabaki ɗaya ku riƙi igiyar Allah tabaraka wa ta'ala, kada ku rarraba, ma'ana ku riƙi musulunci, ku riƙi alƙur'ani, ku riƙi tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ku riƙe ta da gaske, ku riƙe ta da gaske, kada ku yarda kanku ya rabu kan wani lamari. Sa'an nan kuma, ku sani idan musulmi Allah Ubangiji ya bashi matsayi na shugabanci ga jama'a, dole ya sani Ubangiji shi ne mai kula da shi kuma shi ne mai ganin ayyukansa da abubuwan da yake yi. Duk lokacin da ya ci amanar wa'annan musulmi, Allah Ubangiji zai tuɓe shi daga ni'imar da ya bashi.
ko ma wannan tuɓewa bai ganta ba a rayuwarsa, to zai gamu da ita wato lahira, ko kuma ya gamu da ita kafin ya bar duniya. Saboda haka ya kamata musulmi mu san kimar haɗin kai. Ubangiji yana cewa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Kada ku yi jayayya, saboda idan kun yi jayayya a tsakaninku za ku gaza, kuma ƙarfinku duka ya tafi a banza. A lokacin wato maƙiya sai su ci ku araha ko kuma a banza, ma'ana dai maƙiya addinin musulunci sai su samu nasara a kanku tun da kanku ya rabu. To yanzu abin da muke gani a tsakanin jama'ar musulmi, kowa ya kama hanyar shi ya fuskanci wani abu daban, wanda ya samu matsayi a cikin harkar siyasa. Babu abin da yake damun shi sai dai duniyar nan, kuma yana gani ya yaudari mutane ne saboda rashin wayonsu, kuma bayan ya samu matsayi ba yadda za a yi da shi a ganin shi. To amma ai musulmi duk matsayin da ya samu ne a bisa tsarin musulunci. Wayanda suka zaɓe shi sun zaɓe shi akan shi wannan wakilinsu ne wanda zai lamince musu biyan wasu bukatu, musamman ma abin da ya shafi addininsu da kwanciyar hankalinsu da amincin kansu. Saboda haka ɗan uwa wanda Allah Ubangiji ya baka matsayi na siyasa, ko gwamna ne kake, ko memba ne na House of Assembly, ko memba ne ko memba ne na House of Reps, ko kuma ka zama senator, ko ka zama minister cikin executive, ko ka zama duk abin da za ka zama, ko ka zama shugaban kotu ko memba na kotu na kowane iri, har kotun koli, duka dai idan Allah Ubangiji ya baka, kaddara mutane su ɗauke ka duniya ne ka same ta daga hannun 'yan duniya, amma kai karka manta da Allah Ubangiji wanda ya halicce ka, wanda kuma shi ne ya baka wannan matsayi. Ka kyautata alaƙarka da Ubangiji, ka kyautata alaƙarka da mutanen da suka zaɓe ka, karka manta da su. Sa'an nan kuma dole musulmi ya sani fa Allah bai bashi izini ya aikata wani abu wanda yake za a kira shi zalunci. Muna barin zalunci a cikin harkar musulunci don Allah ne ya umurce mu da yin haka, ba domin wani abu ba. Ko ma ka samu daman wato cin amana ko sata ko ha'inci ko zalunci, duk da ya kamata imaninka ya sha make ka ya hana ka aikata irin waɗannan abubuwa. Wannan muna faɗa ne saboda sha'anin amana abu ne mai nauyi, wanda Allah ba shi ilimi shi ma amana ce Allah ba shi, ya riƙi wannan amana da lumana da aminci da gaskiya. Kai malami dole ka faɗi gaskiya, dole ka yi nasiha ga wanda Allah Ubangiji ya haɗa ku. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama cikin hadisi yana cewa addinu an-nasiha. Tamimu Dari yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce mana addinu an-nasiha, addinu an-nasiha, addinu an-nasiha har sau uku. Addini dai nasiha cewa ta faɗin gaskiya, addini shine faɗin gaskiya. Abu Hurairata shi ma ya ruwaito mana hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama cewa Allah Ubangiji yana son muku abu uku, ko kuma yana son ku da abu uku, yana yarda muku abubuwa guda uku. Na ɗaya, an ta'budullaha wa la tushriku bihi shay'a, wato yana son ku da tauhidi, ku bauta wa Allah, kada ku yarda ku hada shi da wani abu cikin wato daga cikin halittansa kowane iri. Abu na biyu shine wa an ta'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu, kuma dukan ku riƙi igiyar Allah, ma'ana ku riƙi alkawarin Allah, ku riƙi Qur'ani, ku riƙi tafarkin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama da kyau.
wa'tasimu bihablillahi jami'an, dukan ku fi igiyar Allah, wala tafarraqu, kada ku raba ko kuma kada ku raba kanku. Wa an tunasihu mawallahu Allahu amrakum, kuma an umurce ku da cewa ku yi wa wanda Allah Ubangiji ya jibinta lamarin ku a hannunsa, wato wanda ya shugabance ku ko kuma ya wuce gaban ku, babban ku yi mishi nasiha. To anan shine abin da muka rasa, babu wani da zai iya gaya ma ɗan uwansa gaskiya, kowa yana munafuntar ɗan uwansa, wato kowa yana ma kowa munafunci, ba wanda zai ce ma ɗan uwansa abu kaza ɗin nan daidai ko kuma abu kaza ɗin nan ba daidai ba mai faɗin haka. Wannan shine sanadiyar wannan bala'i da muka fada a ciki a ƙasar mu ta Najeriya. A Najeriya yau babu abin da ya fi musulmi araha. Musulmi ya zama bashi da kima, musulmi ya zama bashi da kalma, musulmi ya zama bashi da wa'adi, musulmi ya rasa tsoron Allah, musulmi ya rasa haɗin kansa da ‘yan uwansa musulmi, musulmi ya rasa son ‘yan uwansa musulmi, musulmi ya rasa mahatta son addinin shi, saboda duk wata bukata nasa na duniya in ya hango ta, to yana iya ya bar addinin shi, ya bar duk wani abu da ya koya daga wannan addini saboda biyan wannan bukata. Wannan ko babban kuskure ce, ita ce sanadiyar wannan bala'i da muka iske kanmu a ciki. Dama Ubangiji maɗaukacin sarki yana nuna wa mutane ayoyinsa ne, daga cikin ayoyinsa in ka taimaki addininsa sai taimake ka, kamar yadda ya faɗa, in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Idan kun taimaki addinin Allah, idan kun taimaki Allah, ma'ana kun taimaki addininsa, shi ko zai taimake ku da nasara, da biyan bukata, da kuma ɗaukaka ku akan duk mai jayayya da ku. Sannan kuma zai tabbatar da digadiganku bisa tafarkinsa, zai tabbatar muku a ƙasashenku, zai amintar da ku a cikin ƙasashenku, ya ba ku lafiya, ya ba ku kuma zaman lafiya. ‘Yan uwa musulmi, kada mu manta, Allah na tare da mu duk inda muke. Allah na tare da mu, yana sane da abin da muke ciki duk inda muke. Saboda haka mu ji tsoron Allah. Kada Allah ya zama shi ne mafi ƙaramin abu da muke jin tsoronsa. Misali, sai ka ga mutum baya aikata munanan abubuwa a gaban ɗan uwanshi ko kuma gaban wanda yana girmama cikin halittan Allah, amma a gaban Allah ba ruwan shi zai yi duk abin da yake so. Wannan babban kuskure ne wadda ta same mu, kuma ba abin da ya fi mutuwar zuciya. Manzo Allah ya ba mu labari da kwai lokacin da zai zo dukkan waɗanda ba musulmi ba a duniya sai su haɗa kansu akan musulmi, kamar yadda masu cin abinci su haɗu su kewaye haƙocinsu ko kuma tire ɗinsu na abinci su kewaye shi su ci abinci, haka al'ummar musulmi za ta kasance a idanun wa'annan mutane. Dalili kuwa girman musulmi da musulunci duk Allah zai zare daga zukatan maƙiya addinin musulunci. Ko kuma musulmi Allah Ubangiji zai saka rauni a cikin zukatanku. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama da ya faɗi haka aka tambaye shi, ya manzon Allah, saboda ana kewaye mu, ana sa mu gaba, ana nuna mana fifiko saboda mu kaɗan ne. Yake a'a, ai kuna da yawa, sai dai za ku zama kumfa, kamar kumfan nan dauɗa na ruwa in yana gudana ya ɗauke tafi da shi ɗan nan. To suka ce masa, ya manzon Allah, me dalilin wannan? Yake ترزع الهيبة من قلوب عدوكم ويوضع في قلوبكم الوهن. wato girmanku za ta zube a zukatan maƙiyanku, sannan za a saka tsoro da rauni a cikin zukatanku, rauni cikin zukatanku. Aka ce masa, ya Rasulullah, ma'amal wahan, wahan ɗin menene kenan? Ya ce wahan ɗin shi ne
wato son duniya da tsoron mutuwa. Son duniya da tsoron mutuwa. ‘Yan uwa musulmi, a nan ya kamata mu tsaya, mu yi tunani, shin wannan magana ta same mu ko ba ta same mu ba? Son duniya kowa ya sani daga zuciyarsa, ba abin da aka sa gaba ko kuma an sa gaba kamar duniya. Sannan kuma babu wanda ya yarda ya sadaukar da kansa saboda musulunci, saboda rayuwar duniya ta fi musu. Dama haka ne, lahira mai aka gabatar mata, wani irin guzuri aka guzurta ta da shi, ko kuma wani irin ayyuka na alheri da aka taskace can ko kuma aka sa su a account na lahira. To mutum in yana gari ba zai so ya kaura jeji ba, saboda jeji ba shi da gida, ba shi da wani abu. Haka lahira ta zama jeji a wurinmu. Muna jin tsoron koma wurin Allah don ba mu gabatar da wani abu na alheri ba. ‘Yan uwa musulmi, ina fata Allah ya ba mu basira, ya ƙarfafa mana imani, ya haɗa zukatanmu. Sannan kuma abu na ƙarshe, ‘yan uwa musulmi, mu kula da tarbiyyar yaranmu. Yara na musulmi matasa, kun gani, tarbiyya ta taɓarɓare, ba a kula da tarbiyyar yara ba. Yaro yana fita da gida ya zo da abubakar, ba za ka tambaye shi ba. Yaro yana da abokai, ba za ka tambayi wani irin mutane ke abota ba, har ya zama yaro gagaragari ya je bata kansa, ya bata harkokin addininsa gaba ɗaya duka, ya zama ko mai sata, ko mashayi, ko mai kwaya, ko kuma ya shiga cikin tsarin masu tsare hanya, masu kashe mutane a banza. Duk wa'annan abubuwa iyaye da kwai alhaki a kansu, domin idan iyaye suka kula da 'ya'yansu yadda ya kamata, irin wa'annan abubuwa ba za su faru ba. Wa'annan abubuwa duka mun sani amana ce a hannunmu, kuma kowannenmu za a tambaye shi gobe a lahira. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yace kullukum mas'ulun wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kowane ɗaya a cikin ku abun tambaya ne gobe a gaban Allah. Za a tambaye shi daga amanar da aka saka a hannun shi. Wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kowane ɗaya a cikin ku abun tambaya ne game da abin da aka sa a hannunsa ya kula da shi. Matarka da ɗanka da abokanka da almajiranka in ka kasance malami ne, da kuma ma'aikatanka in ka kasance ɗan kasuwa ne, da kuma waɗanda sun kasance mabiyanka ne in kai ɗan siyasa ne ko kuma kai sarki ne. Duk gabaki ɗaya za a tambaye ka, ba laifin kanka kurun ba ne. A'a, duk abin da ya sami talakawarka in ka kasance sarki, ko ‘ya'yanka in ka zama uba, ko kuma almajiranka in ka kasance malami, ko kuma waɗanda suke maka aiki a harkar dukiyarka in ka zama ɗan kasuwa, ko kuma waɗanda suke tare da kai don su taimake ka a rayuwarka in ka zama ɗan siyasa. Duk waɗannan gobe a lahira Allah Ubangiji zai tambaye ka game da su, yaya ka aboce su, wani irin taimako na gaskiya ka yi musu, su kuma za a tambaye su wani irin amana suka nuna maka, wani irin riko na gaskiya suka rike ka da shi. Saboda haka ya kamata babba da karami gabaki daya, malami da jahili gabaki daya, sarki da talaka gabaki daya, wa mawadaci da fakiri gabaki daya, dukansu gaba daya ya kamata su ji tsoron Allah, su haɗa kansu, su riƙi igiyar Allah, su kyautata rayuwarsu duka, su auna ta bisa ma'aunin Qur'ani da ma'aunin sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya samu dace. 'Yan uwa musulmi, assalamu alaikum.